basi. Hello. Hello dan basi. Wani ina yin fim din interview comedy a duniya wai wasu haɗin daba za su nemi su hana ni ko dai yan daban wajen kuɗi. Gaskiya ba nan bane oga. Dama na san cewa ba wanda zai haɗa wannan munafiki da kana bara yanzu ka shigo mun lamban kana bara zan kira sa in tambaye sa. To oga. Hello ya akai? Hello kana baro. Lokacin da na zo Kano da mana abota da ke yan daban Kano da suka gani diya suka ji a cikin su. Duk sun razana. Yanzu kallo nawa mutum yake mun ya ji gaba da diya razana. Guda daya. To amma kai za ka biyo mun ta bayan fage ka sa yan daba sana na film din interview comedy a duniya. To. Kai to me dalla ba abin da za ka ga mun kana baro. Kayana ne. Kamar ya kayanka. Kana bara hatta kai ne yanzu za ka hana film din interview film comedy a duniya. To koma wa. To bari ka ji ko wallahi da gaiwa sai duk daban da kara turo mun shi akan zar da ni dan ina yin film interview comedy. Ko to wallahi sai kaga abin da zai faru. Bari ma in kira na kara da interview shine ko ba shi bane. To ka to me dalla ne ba abin da za ka mun kana bara tun da ka nuna mun harkar na dan ware ci. To shikenan ko ai dole in kira na kara da interview shine ko ba shi bane ba dalla malan ka kashe wani ba na san din murya ka. ya kai ne. Wace to kai ne mara kunyan da kana bare ya turo ku zo ku tsare ni akan yin interview film comedy a duniya. Balerin. To ba baleri ba wallahi kowa waye ya ƙara zuwa ce zai dakatar da ni akan yin film interview comedy a duniya ko to wallahi sai kun ga abin da zan yi idan kuma ba su gane ba ka ce mu dakala. Kai. Yawwa. Ya tabo me ƴaƴa kenan. Ya ba ma kaɗai wallahi ya tabo me tunna ko da kiyashi da rina wallahi. In dai ya ƙara zuwa ce zai dakatar da ni wallahi dan haka yanzu tun da yin interview comedy a duniya yanzu ma na sa